Yeah, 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 yeah. Zuciya na ya buga komai lokaci nake jira Allah ka haɗa kawunan mu a Afirka. Komai da komai lokaci ga rashi barko dama abinda yau gare ka dole ne ka yi aiki da shi. Zuciya ɗaya ake so ba a san biyu. Idan kana da kyau hali sai ka dage ka gyara kanka koma ka gyara dan ka saka. Ba a san nuna kabilanci ko kuma gonin ma ba ta da kyau. Komai za mu yi na rayuwa dan Allah mu rinka yin adalci a tsakaninmu. Adalci a tsakaninmu, adalci a tsakaninmu. Akwai abubuwa da yawa suna dama mu, abubuwa da yawa wallahi suna dama mu. Allah ka shirya mu ka ba mu hali mai kyau domin wani abu